So kun ga na samu dala 11 yanzu daga yin wannan trading ɗin. Kun gani? $11.6 kenan. So wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda ake register, yadda ake trading da yadda ake withdrawing da kuma depositing. Hello and welcome back to my YouTube channel again, and welcome back to another video tutorial. In today's video na kawo muku wani sabon website kamar yadda kuka sani. Ina kawo muku idan waɗannan platform ba don komai ba sai da waɗanda suke beginners su fara generating incomes, wanda kuma waɗannan website ɗin za su taimaka muku sosai da sosai ga waɗanda suke so su fara trading. So abin da ya shafi registration na duk wani link, kada ka ƙirƙiri account a duk wani platform ɗin da baka gama sanin ya yake ba ko kuma baka yi bincike a kansa ba. So abin da ya shafi trading like how to trade, so duk wani website da za a kawo maka wanda za ka sa kuɗinka kai trading, so da buƙatar ka san ya wannan website ɗin yake aiki, sannan kuma ya za ka cimma burin abin da kake so a wannan website ɗin. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. So abin da ya shafi depositing, kada ka tura kuɗin da ba za ka iya affording ba, ma'ana duk kuɗin da za ka yi asararsa, so ka tabbatar ko da ka yi losing ɗinsa ba ka da damuwa da wannan abin da ya shafi losing ɗin. How to withdraw kuma, so ya kamata a ce ka karanta duk wani rules na withdrawing da fees da kuma verification requirement, wanda su za su baka dama ka fahimci ya ake withdrawing. Kun san me ke burge ni da wannan website ɗin? Kusan akwai abubuwa guda biyu wanda ya shafi calculator da kuma compensation. So amfanin calculator a cikin wannan website ɗin, kafin ka shiga trading, so akwai wani calculator da aka ware wanda zai baka dama kai calculating kuɗin da za ka shiga, sannan kuma da wanne amount ya kamata a ce ka shiga cikin trading a cikin wannan platform ɗin. Sai abin da ya shafi compensation. So compensation kuma kamar stage ne a cikin wannan website ɗin. Idan misali ka yi trading like 8 stage, so idan ka yi losing, so wannan website ɗin za su ɗau responsibility na su baka compensation, ma'ana za su biya ka kuɗin asarar da kai a cikin wannan website ɗin. Ga wani abu da yake da muhimmanci a cikin wannan trading platform ɗin, so da buƙatar ka sanya ake amfani da signal group, wanda signal group kusan shi ne abin da zai ke nuna maka hanyar da ya kamata a ce ka bi domin ka yi winning a cikin wannan trading ɗin. So trading akwai lost akwai win kamar yadda kuka sani. So amma signal group suna baka kamar da kamar abu ya kamata a ce ka zaɓa yayin da kake yin trading. So duka zan nuna muku su step by step a cikin wannan website ɗin ba tare da kun sha wahala ba. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ɗaya daga cikin waɗanda za a sanarwa. Sannan na sa muku link ɗin registration a cikin description da comment section, da kuma abin da ya shafi signal group da kuma contact na wannan website ɗin, wanda idan ka samu matsala ko wani abu za ka iya contacting ɗinsu ta Telegram da sauran channel ɗinsu. Mu je nuna muku step by step yadda ake register, yadda za ka yi depositing, trading da withdrawing da dai sauransu. So kamar yadda kuke gani, idan kana so ka yi register, na sa muku link ɗin a description, na sa muku shi a comment section. Ka danna zai kawo ka nan wajen inda za ka yi register. So abin da yake da muhimmanci, za ka fara sa email address ɗinka a nan. So misali za ka sa like email kamar yadda na faɗa muku. Misali sai ka sa shi haka. So za a tura maka OTP a cikin wannan email ɗin. So za ka yi verifying OTP. Sannan za ka sa password ɗinka a nan, like za mu yi using wannan password ɗin. Sai referral code. So wannan yana da matuƙar muhimmanci. In kana so ka zama under team ɗina, so za ka saka wannan referral code ɗin. So za ka yi copy ɗinsa, na sa muku shi a screen ɗin wannan bidiyon. So ga shi nan ku yi copy ɗinsa. Sannan na sa muku shi a comment section da description. Za ku yi copy ɗinsa ku zo ku yi pasting a nan wajen da aka sa referral code. So yanzu za ku ga muna jira a tura OTP, wanda in ka zo nan wajen za ka tura OTP. So kamar yadda kuke gani, da zarar ka sa email ɗin, so za su tura maka OTP wannan website ɗin. So za ka yi copy ɗinsa, ga shi nan 894. So za ka zo ka rubuta shi 894. So wannan shi ne inda aka sa email verification kenan. So sai ka yi clicking akan sign up. So da ka danna sign up, so wannan za ku ga register success. So kusan yanzu ka yi register a wannan website ɗin. Abin da ya shafi deposit da withdraw, so za ka zo ka danna clicking wajen mine ɗin nan. So da ka danna zai nuna maka top up da kuma withdraw. That means deposit da withdraw.
So misali idan kana so kai top up, that means za ka yi depositing, so aka yi clicking nan, so zai nuna maka akwai USDT, akwai TRX da kuma Nigerian deposit. So kusan wannan har yanzu bai gama zama ready ba, so amma za ka iya using TRX da kuma USDT. So ga wani ma za ka iya amfani da shi PKR. So yanzu misali idan kana so ka yi using like USDT, so aka yi minimum shine $10. So aka yi clicking akan top up ɗin nan, so za a baka wallet address ɗin da za ka depositing. So aka iya ba wani ya tura maka, sannan za ka iya turawa ta Bybit ɗinka ko Binance idan ka yi copy ɗinta kamar haka. So za ka yi zo like Bybit ɗinka, so sai ka yi clicking akan withdraw. So da zarar ka yi withdrawing ciki za ka yi crypto on chain wallet, so duka dai wanda kake so. So sai abin da ya shafi TRX ma haka ne. So sai withdrawing kuma in kana so ka yi withdrawing akwai withdraw ɗin nan, so amma da buƙatar ka yi binding account. Na ce muku wannan sabon account ne ban yi binding ba, so za ka zo like nan wajen. So akwai cryptocurrency, akwai fiat currency. So like cryptocurrency za ka zo ka yi add to bind ɗin nan, so akwai TRC20, akwai wannan coin network ɗin nan. So kusan TRC20 ɗin nan za ka iya sa shi ma za ka je Bybit ɗinka, so za ka yi clicking akan shi kuma deposit. So da ka yi clicking deposit za ka yi ɗauki wannan like deposit with coin ɗin nan, so za ka yi searching USDT. So shi ma za ka yi copy ɗin wannan USDT ɗin na TRC20, sai ka zo ka yi pasting a nan wajen kamar hakan nan. So za su tura maka email ta email ɗinka, so za ka yi verifying kenan. Sai fiat currency shi ma ga shi nan, za ka yi selecting bank number da sauransu da shi ma. Nan farko za ka yi selecting Nigeria, so za ka sa wani bankin ma kake so ka yi amfani da shi. So shi ma sai holder name da dai sauransu. So kamar yadda na faɗa muku yadda ake yin trading a cikin wannan website ɗin. So ga wasu abubuwa da ya kamata ku san su, calculator da kuma using signal group. Su ne suke da muhimmanci sai trading kenan. So idan kana so ka yi calculating kuɗin da za ka shiga trading, so za ka zo ka sa amount. Idan kana da $10 ka yi depositing, so za ka sa $10 a nan. So a BTC kenan da ETH. So amma mu da BTC za mu yi amfani, sai ka yi selecting stage ka bar shi a 8 ɗinsa komai yadda yake sai ka bar shi. So you as beginner ana so ka fara daga stage 1 idan kana so idan ka yi losing kuɗi amma compensation. So yanzu za ka yi copy 0.01. So ni as na yi trading sosai, zan yi amfani da wannan stage 8 ɗin, ma'ana 0. Okay, ma'ana 5.99 nan. So za ka yi copy ɗinsa, so sai ka koma inda aka sa BTC 28 wannan kenan. So da zarar ka danna shi zai kawo ka fuskar da za ka yi trading. So idan ka danna wannan abin na tsakiya shi ma zai kawo ka inda za ka yi trading at the same time. So sai next abin da yake da amfani shine signal group. So signal group shine wannan wanda idan ka buɗe shi zai nuna maka wannan fuskar. Kusan wannan saƙon da kuke ganinsa na ƙarshen nan duk bayan 1 minute ake turawa idan ka zaɓi 1 minute kenan. So duk 1 minute kamar yadda kuke gani za ku ga transaction type ɗin duk 1 minute ake turawa. So yanzu abin da yake da muhimmanci, za ka ga ana an sa maka inda aka sa result win. So abin da aka bayar na ɗazu an yi winning. So za ku ga an ƙaro sabo yanzu. So yanzu last result da aka ce kai trading big wannan, so an yi losing ɗinsa shine aka faɗa maka anan cewa an yi losing result kenan. So amma next za a yi trading odd. So idan ka shiga cikin website ɗin, za ku ga inda za ka iya selecting odd kamar haka. So abin da aka faɗa maka shi za ka zo ka select. So wannan shine time ɗin da kuke gani na 1 minute kenan, za ku gan shi nan 1 minute. Sannan kuma nan shine kamar chart ne na signal ko kuma trade ɗin da ke tafiya. Sai nan za ku ga balance ne. Naka 0 ne, so that means ba ka da kuɗi a ciki. So sai abin da ya shafi 1 minute ko 3 minute ko 5 minute, wannan shine period ɗin.
So yanzu mu muna amfani da 1 minute ne, wanda yanzu za mu shiga tunda trading ya ƙare yanzu za mu shiga sabo. So kun ga yanzu statistical functional har sun ƙara turo na 1 minute ne yanzu kenan. So yanzu za mu koma cikin group ɗin, wanda kamar yadda kuke gani za ku ga time ɗin yayi daidai da wanda nake kai yanzu. So yanzu an ce mai trading big. So yanzu zan koma ciki sai ni selecting akan big. So shine wannan, sai ka saka amount ɗin da kake so ka shiga trading. So yanzu misali na shiga da 5.99, almost dai $6 kenan. So za ka sa shi kamar haka. So yanzu kafin time ɗin ya ƙure sai kai clicking akan trade ɗin nan kai confirming. So yanzu kun ga na yi purchase success kafin time ɗin ya ƙure. So kamar yadda kuke gani za ku ga na samu profit, za ku ga kuɗina ya ƙaru, wanda yanzu bari mu shiga kamar my order ɗin nan shine za ku fi ganewa. So kun ga na samu dala 11 yanzu daga yin wannan trading ɗin. Kun gani $11.6 kenan. So shine abin da na samu. So yanzu misali in kana so ka ƙara shiga wani trading ɗin za ka koma cikin group kenan aka ce mu shiga yanzu. So za mu koma stay sai mu shiga big ko. So big ɗin nan zan sa kamar $3 again. Zai koma kuɗin mu saura 277 kenan. So zan shiga big sai kai confirming. So kun ga purchase success, kun ga ya koma 2707. So yanzu za mu jira idan mun samu profit, so za ku ga kuɗin ya ƙaru fiye da yadda yake. In kuma mun yi losing za ku ga mun samu profit. So yanzu za mu jira time to grow. So kun ga congratulations ko. So kuɗin mu ya ƙara dawowa 710. So idan muka shiga my order za ku ga profit ɗin da muka samu. Kun ga mun sa dala 3 amma mun samu ƙarin dala 5 kenan. So za ku ga nan na shiga na samu $11, nan na shiga na yi losing 3, na yi losing 2 a nan, sannan nan na samu 5. So za ku ga kusan ribar ta fi yawa a ciki, wanda shi yasa ake yin amfani da wannan calculator ɗin. So yanzu gashi an ƙara turowa wani, yanzu za ku ga an ce mu shiga even, sannan last result an yi winning. So yanzu za ka shiga even sai bayan ka yi copy ɗin calculator sai ka zo ka shiga even ba, sai ka disable waɗannan sai ka sa amount ɗin da ka sa. So sai kai clicking akan trade kafin time ɗin ya kai 21 abu ne za ku ga second na tafiya. So sai kai clicking akan confirm zai nuna maka purchase successful. So za ka jira domin ka ga ka yi winning ko ka yi losing. So za ku ga ɗan kuɗin da ya ragu bai da yawa a cikin main balance mu. So yanzu kusan za ku ga congratulations, so mun yi winning. So yanzu za ku ga in ka danna my order za ka ga my order ɗin a profit ɗin da ka samu. So kamar yadda na faɗa muku duk wani mai green shine profit da na samu, duk mai red shine losing da na yi. So idan ka yi 11 plus wannan 5 ɗin plus wannan 0.3 ɗin, almost za ka ga ina da wajen $17. So in ka yi minus 3 plus 2 ɗin nan 5 ne. So ga kusan riba dai ta fi yawa a cikin wannan trading nan. So haka ake trading, so step by step, wanda idan kana buƙatar taimako na sa muku link ɗinsu a cikin description da comment section.